amwalukum wa auladukum fitna, sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tabewa hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya rike daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya kyale ƴaƴansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya kyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen ƴaƴansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka ya ake wankan ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba ruwan shi da dan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama dan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan, abin da ya damu da shi ya sa dan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahlari, ishmawi, arba'un hadis, juz'u tabara, juz'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan karshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba daya. Saboda haka ƴaƴa amana ce, ƴaƴa fitina ce. Saboda haka lalle mutum yi kokarin kiyayewa. Idan